والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين من أقولي الله سبحانه وتعالى من كومي لكوة ليكدر من صلى العصا أين زحكا bayan la'asar muke Allah subhanahu wataala ka karba mana ibadun mu gaba daya wannan shine zama na uku a abinda muka alkawaran ta na karatun na nufin littafin arba'un hadis na Yahya bin Sharaf an-Nawawi Allah subhanahu wataala ya datar da mu da abinda yake shine da dai Allah muke roƙo ya kare mu daga riya da neman ɗaukaka ko abin da ya kama da wannan duk abin da zai rusa mana ayyuka Allah subhanahu wata'ala ka kare mu daga wannan aiki Allah ka datar da mu karatuttukan da suka gabata a baya shine hadisi na farko 1A da 1B wanda bayani ne game da hadisi na daya cikin littafi wanda yanzu za mu tashi daga hadisi na biyu Allah subhanahu wa ta'ala ka ji tausayin mu ka ba mu ikon faɗan abin da yake da dai da bai ci karo da karantarwar manzanka ba Allah ka ji tausayin mu hadisi na biyu cikin wannan littafi shi ma dai daga Umar aka karbo hadisi al-hadithu sani an Umar radiyallahu ta'ala anhu aidan an karbo hadisi daga Umar Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da shi ya ce bainama nahnu julusun 'inda rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bata yawmin yana ba da labari wani lokaci muna zanne tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam idan tala'a alaina rajulun yayin da wani mutum ya bullo mana shadidu bayadi thiyabi mai tsananin farin tufafi mutum ya bullo musu suna zanne tare da annabi mutumin nan yana da tufafi fari tas jikinsa shadidu sawadi sha'ari yana da tsananin bakin gashi ba ko alaman kura akan gashin shi saboda haka wanda kura bai bile shi ba za a gane lalle in gashin sa baki ne bakin zai fito yadda ya kamata sosai so yana da tsananin bakin gashi la yura alaihi atharu safari ba wani alama da yake nuna cewa shi wannan bawan Allah matafiyi ne da ya zo wajen annabi mutumin shi da ya bullo musu sannan wala ya'rifuhu minna ahadun Umar ya ce babu wani mutum daya a cikinmu da ya san shi ya san wannan mutumin da ya bullo musu kenan babu mutum daya a cikin ƴan Madina ko a cikin sahabban annabi da suke zanna da annabi a wannan lokacin babu wani wanda ya san shi so alamun babanta ce tunda ba a san shi ba ga kuma ba wata alama da yake nuna cewa mutumin nan matafiyi ne hatta jalasa ila annabi har sai da ya zanna zuwa ga annabi abinda ake nufi jalasa ila annabi sai da ya zanna kusa da annabi ya zo duk wajen annabi ya zanna fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi ya jingina gwiwansa a jikin gwiwan shi ma'ana ya jingina gwiwan shi jikin gwiwa na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa wada'a kaffayhi ala fakhidayhi ya dora tafukansa akan cinyoyin shi ba fa akan cinyoyin annabi ba wannan hi yana komawa zuwa ga rajul tala'a alaihi yana koma zuwa ga wannan mutumin da ya bullo musu amma akwai dan fa'ida da ya kamata mu fahimta
ana akwai hanyoyi da Allah subhanahu wa ta'ala yake saukar ma wahayinsa ga annabawa hanyoyi kusan guda shida to wannan yana daya daga cikin wannan hadisin ya kawo mana ko kuma dalili ne daga farkon bayani zuwa inda na tsaya dalili ne akan daya daga cikin nau'o'in da Allah subhanahu wa ta'ala yake saukar da wahayi ga manzannin shi ba iya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba nabi kuma ba lalle sai a annabi ne ake tura malaika ba mu fahimci haka ba lalle sai a annabi bane amma dai yayin da aka tura malaika zuwa ga annabi to ba shakka abinda wannan malaikan yazo masa da shi wahayi ne akwai hanyoyi da yawa na saukan wahayi shi in muka duba ayatul qur'ani yayin da Allah subhanahu wata'ala ya so halakar da mutanen annabi Lut ai malaika Allah ya tura musu asuffan mutane yayin da suka je suke gaya wa annabi Ibrahim suke cewa inna muhliku ahli hadhihi alqarya inna ahliha kanu zalimin mu za mu je mu zamu halaka ma'abuta wannan alƙaryar lalle ma'abuta alƙaryar nan sun kasance azzalimai ne sannan annabi Ibrahim yake ce musu inna fiha lutha ai cikin su akwai annabi sannan malaiku suka ce nahnu a'lamu biman fiha waɗannan bayin Allah ba sun zo wa annabi Ibrahim bane asuffan su na mala'ika sun tarwatsai sun narke cikin siffa ina nufin sun shiga siffa na dan adam da sun narke cikin siffan dan adam ba a fahimce ni sun shiga siffa ta dan adam sannan yayin da Maryam labari ya zo a Qur'ani mala'ika ya je mata ita ma a matsayin mutum kamar yadda Qur'ani ya labarta mana what another واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا يعني دي زي ما تفتمثل لها بشرا سويا سيش كسفا مدن أدم تو أما أبن دزام غاني ملائكة بايا زوا أسفا دا أكا حالي سيش أشي سيغ النبي كري النبا وان الله duk wani wanda ba annabi ba mala'ika yana shiga ne wani siffa kamar wasu mutane da aka jarrabe su daya kuturu daya mai kora daya makahu mala'iku aka turo musu kuma aka zo aka jarrabe su da irin siffan da suke kafin su Allah ya ba su dukiya sannan da Allah ya ba su dukiya aka jarrabe su da wannan to wannan dai yana nuna duk inda zaka samu anasi mala'ika ya je zuwa ga wasu al'umma a siffan dan adam to sai dai kaza a siffan dan adam in dai wannan bawan Allah ba annabi bane amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mala'ika yana zuwa masa a siffan da aka halicce shi ciki wannan shine dan fa'ida da zamana bayani lalle wannan hadisin dalili ne game da hanya daya ya waɗannan bayanan da muka karanta kafin mu ci gaba kuma dalili ne akan hanya ɗaya da Allah subhanahu wa ta'ala yake saukar da wahayi ko wannan abin wahayi ne daga Jibrilu zuwa ga annabi Muhammad shi hikiman yin haka kuma tsakanin sahabbai don a ilmantar da su addinin musulunci
da bawan Allah nan ya zanna da ba su san shi ba, ba kuma alaman cewa shi matafiyi ne. Yana da tsananin falon tufa ga kuma gashi, ya zo kuma bai zanna kusa da kowa ba sai kusa da annabi. Sannan ya zanna ya ɗora tafukansa a kan cinyan shi, gwiwowinsa kuma kusa da gwiwan annabi. Ya jingina su ga gwiwan annabi, to sai ya fuskanci annabi ɗin yake ce masa waƙala, ya ce annabi, ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, akhbirni anil islam, ka ba mu labari a kan musulunci. Faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi Muhammad yake ce masa al-islamu an tashhada an la ilaha illallah, musulunci shine ka gaskata babu abun bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'anan la ilaha illallah nafiyun wa isbatun, nafiyul ilahiyya wa isbatuhu lillah, wanda yana zama wajibi shine kalma na farko da mutum zai furta kuma ya kudurce ta a zuciya kafin ya zama musulmi. Ita ce kalimatut taqwa, ita ce kalimatut taqwa kamar yadda Allah ya kira a Qur'ani. Ya ce ba mu labari, annabi sai ya fara da an tashhada an la ilaha illallah, kalma ta farko ta shiga musulunci. Wannan kalman da ita Allah subhanahu wa ta'ala ya buga misali a Qur'ani. Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatin kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa faruha fi samaa tu'ti ukulaha kulla hinin bi'idhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatafakkarun wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ardi ma laha min قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. الله يكي بك مسالي دورنا كلمة الشهادة إن القرآن yake cewa ba ku ga yadda Allah ya buga misali ba, kalma mai daɗi kamar bishiya ce mai daɗi, asluha sabit, ƙarƙashinta jazur shi ne asl, jijiyoyinta sun kama ƙasa da gaske, faruha fi sama, reshoshinta kuma suna sama, tuti ukulaha, ku ci kayan marmarinta, ku ci abubuwan da ake ci na wannan kalma. La ilaha illallah, ku ci kayan marmari na wannan bishiyan. Ya misalta la ilaha illallah da bishiya, akwai misalai da yawa cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala na la ilaha illallah, da kuma wanda ya riko da kalman da ba la ilaha illallah dinnan ba, kamar wanda ya riko ne da gidan ankabut, gidan yanar gizo, abin na gizo-gizo, gidan gizo-gizo. Allah ya kaji tausayin mu. Ya dai fara masa la ilaha illallah, na biyu wa anna muhammadan rasulullah, sannan cewa annabi Muhammad, lalle shi annabi manzo ne na Allah. Annabi Muhammad yana da haƙƙi akan mu, haƙƙin shi ne gaskata shi akan abin da ya bada labari na gaibu, kamar yadda wanda ya ji karatun farko zai ji waɗannan, gaskata shi a kan abin da ya bada labari, masa ɗa'a a kan abin da ya umarni da shi, sannan hannuwa
daga abinda annabi din ya hana akwai wadannan sune sharuda ai sune hakoki na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guda hudu akan bayin Allah to in ka yarda shi manzo ne wajibi ne ka zo da wadannan sharuda guda hudu tasdiquhu fima amara tasdiquhu fima akhbara ta'atuhu fima amara an la yu'badu allaha illa bima shara'a guda hudu Allah subhanahu wa ta'ala ka zato shi bayan wannan wato qima salata tsayi da sallah wato utiya zakata da bada zakka wato suma ramadan da azumi na watan ramadan azumtan watan ramadana wato hujjal baita in istata'ta ilayhi sabila da kuma yin aikin haji ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa hanya akwai abin da zamu yi da akari da shi cikin wannan abubuwa guda biyar da aka gina musulunci akai a cikin su kowanne a cikin su akwai uzuri akan shi banda guda biyu misali tsayi da sallah la ilaha illallah bai da wani uzuri cikin shi dole ne wanda yake dan adam ko aljani mai hankali balagagge bai da uzuri akan wannan la ilaha illallah muhammadan rasulullah ba wani wanda yake da uzuri akan wannan to amma in ka duba magana ba da zakka da sharadin sai in kana da wadatar da zaka ba da zakka mu fahimci hadisin haka idan ba ka da wannan wadatar to ba wani wanda yake da haƙƙi na ka dau zakka ka bashi a wannan lokacin kuma wajibcin wannan ya sauka sannan wata suma ramadan da aikin haji wannan aikin haji da azumi a watan ramadan nace so nace azumin watan ramadan idan mutum bai da lafiya to an ba shi option shine abin da nake nishi da uzuri akwai option din ya ciyar a madadin yayi azumi din zai iya ciyarwa matukar idan yayi azumin zai iya samun kansa cikin wani hali sannan akwai maganan aikin haji ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore wa ba kowa ba idan Allah subhanahu wa ta'ala bai hore maka yadda za ka je kai aikin haji ba to wannan bai zama wajibi a kanka ba saboda shi daman abinda musulunci yake shi ne sauƙaƙa wa mutane musulunci ya addini ne mai sauƙi duk wanda ya tsananta a kan shi to shi ne ya nemi ya tsananta ma kansa amma addinin bai tsananta mishi ba hatta sallan in baka da lafiya ka yi azan na kai ka amma dai ba a ɗauke maka ita chat ba a ce wani zai iya maka ba a ɗauke ma matuƙar kana da hankali kuma kana balagagge to wajibi ne kawai a kanka saɓanin sauran ayyuka duk tarin yawan hankalinka idan in kai azumin wani organs a jikinka zai tabo wani rashin lafiya zai taso maka an ce a'a in baka uzuri kan wannan karka yi sai ka ciyar in ma baka da daman ciyarwa to lokacin da ka samu sauki idan har ma baka samu sauki baka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala abinda dai ake so a gunka kyakkyawan niyya ya zama ba da gangan kabar wannan aikin ba Allah ka ji tausayin mu sannan qala sadaqta bayan annabi ya lissafa waɗannan abubuwa guda biyar din a shi wannan matambayin da ya tambaya kuma a tsakanin sahabbansa ya tambaya a tsakanin sahabban annabi sai Umar ya ce fa ajibna lahu sai muka yi mamakin shi yas'aluhu ya tambaye shi wa yusaddiquhu kuma ya gaskata shi
wato a ɗabi'a idan mutum ya tambaya a ɗabi'a ta tamu ta ɗan adam lalle muna kyautata zaton bai sani ba ne shi ya sa ya tambaya ko kuma yana kokonto ko yana amma wannan da ya tambaya sai ya ce sadakta da ya tambayan aka ba shi amsa sai ya ce a mai ba shi amsan kayi gaskiya to wannan dalili ne da yake nuna shi mala'ika jibrilu din ya san abin da aka aiko shi da shi zuwa ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam umar ya ce muka yi mamaki ya tambaye shi kuma ya tambaye shi kuma yana gaskata shi qala sai mala'ikan ya kara cewa akhbirni anil iman ka bani labari akan imani menene imani qala annabi yace an tu'mina billahi shine kai imani da Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ne bai da abokin tarayya wa mala'ikatihi da mala'ikunsa wanda mala'iku habibin Allah ne ba ma ganin su kuma mun yi imani da abin da Allah ya faɗa akwai guda biyu akwai ɗaya a gefen hagu ma yarfudu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ko su mala'iku kuma da suke tare da kowane ɗan adam ɗaya a gefen nan ɗaya a gefen nan ɗaya yana rubuta ayyukansa na alkhairi da na sharri ɗaya ma yana rubuta ayyukansa na alkhairi da na sharri ko kuma na gefen dama yana rubuta alkhairi ko na gefen hagu yana rubuta ayyuka na sharri da ɗan adam zai aikata ne ko kuma dukan su biyo din raqib ne kuma atid ne ko wanda ya kan shi raqib ne atid ne a karin kanshi wannan yayi da dai da fadin Allah kuma waccan sura ya ayyuhan nasu taqu ya ayyuhan nasu ya ayyuhan nasu taqu rabbakum ga shi farkon ayan nan na suratul nisa'i أن خلقناكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا الله سبحانه وتعالى رقيبا أتموتن أن أكسي رقيب الله سبحانه وتعالى كذلك سيمو من يدى دعا مجانا النبي لابار دعا النبي بايا أنا dan aka binna mutum hatta innahu yasma'u qaru'u ni'alihim in an binne shi hatta yana jin muryan wadanda yana jin karan takalmin wadanda suka binne shi za a dawo masa da ruhin shi sannan wasu mala'iku su zo masa cikin kabari din su masa tambayoyi idan na kwarai ne zai amsa tambaya sannan a janyo masa ni'ima mun yarda da mala'ikun nan da za su yi wa mutum azaba cikin kabari in ya saba wa Allah da kuma waɗanda za su zo su mishi tambayoyi a cikin kabari lalle akwai su ba ma shakka mala'ikan da aka wakilta shi ɗaukar rayukan bil adama idh yatawaffakum malakul maut alladhi yukila bikum thumma ila rabbikum turja'un mun yadda akwai wannan mala'ikan da aka wakilta shi da akan wahayi da Allah yake tura shi zuwa ga annabawa jibrilu mun yarda lalle mun yarda akwai su ba ma kokonto amma mata ne ko maza wannan kuma an hana ta ka ce musu ka ce mata ne ka ce maza ne saboda ba su da sha'awa ba sa ci ba sa sha ba sa bacci kuma su la ya'suna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'maru duk abin da Allah ya faɗa a kansu a cikin Qur'ani dole mu yarda da abin da ya tabbata da a cikin hadisai ingantattu daga bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa kutubihi da littatafa da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko kamar injila kamar zabura at-taura injila suhuf ibrahim mun yi imani da waɗannan littatafan gaba ɗayan su littatafa ne na Allah an saukar da su ga annabawa wa rusulihi da manzanni mun yi imani akwai su akwai manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo wanda na farkon su shine annabi Nuhu na ƙarshen su shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam
wanda aka fara turo shi akan yi wa'azi kan yan kasa babu shakka kan kan mutane da suke rayuwa yayin da duniya ta rude da shirka annabi Nuhu shine manzo na farko mutanen shi suka kafirce musu mu ne kuma shaida akan waɗannan manzannin saboda samuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya fifita wannan al'ummar ta annabi Muhammad akan sauran al'umma saboda haka mu al'umma na annabi Muhammad mu ne shaida na waɗannan manzannin mun yadda an turo annabi Nuhu an turo annabi Lut ga mutanansa an turo annabi Ibrahim akwai dansa annabi Ishaq akwai Isma'il akwai annabawa da yawa da Allah subhanahu wata'ala ya turo su dan su zo su wa'azi mun yadda da waɗannan annabawa wanda duk wanda ya ware ɗaya tak daga cikin waɗannan annabawa ya ce bai imani da shi ba ba shakka wannan ba musulmi ba ne wannan yasa wani lokaci kristoci suna inkarin wai ko mun yadda da annabi Isa wasu ba masu ilimin cikin su ba dan musulmi ya yadda da annabi Isa duk wanda bai yadda da annabi Isa ba sunan shi ba musulmi ba ne saboda littafin mu yana dauke da maganganu akan annabi Isa an tura shi zuwa ga mutanen shi ga hanyar da aka haife shi kai hasali ma annabi Isa musulmi ne saboda ka tara kristocin duniya gaba daya ka tambaye su tambaya daya ka ce su nuna maka inda aka kira sunan baban Maryam a cikin Bible wallahi babu ba wani wanda zai kawo maka sai dai in za a ƙara rubuta Bible din yau kamar yadda daman ana akwai amendments za ka ga different version and most of the versions they are contradicting each other revised standard version etc there are many different versions of the Bible King James version revised standard version etc so there is many different versions of the Bible and there is nowhere the name of the father of Mary the grandfather of Jesus Christ we have mentioned nowhere in the Bible you can see that nowhere in the Bible you can see this but in the Quran there was a surah kai surah sukutun da guda a Quran da yake dauke da sunan baban Maryam shine Ali Imran Bible babu wannan suna wanda kuma yake in kafin haka sai ya kawo mana babu sannan Zakariya iyaka za su kawo Zakariya saboda Bible akwai Zakariya uku ne kuma mai zaman kanshi cikin littafi na Bible wanda Zakariya ba shine baban Maryam ba a'a ta girma a gaban Zakariya ne ba shine ya haife ta ba saboda haka muna kiran kristoci mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala da manzon shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam annabi Isa ba Allah bane ba kuma dan Allah bane ruhi ne da Allah ya turo shi zuwa ga Maryam ya kaddara haihuwan Jesus Christ ba ta hanyar saduwa ba kamar yadda muka saba a dabi'a ba ta hanyar nan ba Allah ya yi fito da Isa ne ta wannan hanya dan ya zama aya ga waɗannan mutane saboda in a miracle way that is miraculous way in a miracle way that is the way Jesus Christ come to an earth my God help us and he prevents us from going astray that is my admonition to you my fellow Muslim brothers and this is my message to you Christian that you may believe this So nowhere in the name of the Father of Mary we have mentioned in the Bible, but it's mentioned in the Quran in many different places. Like it's the same. Saboda haka bamu ware kowa daga cikin manzannin ba annabi Isa namu ne kuma musulmi ne kamar yadda annabawan na baya su ma gaba ɗaya ba su taɓa yin wani addini ba sai musulunci wani yawmin akhiri annabi ya bashi bashi amsa wal yawmil akhir imani da ranan tashin kiyama yawma tuwalluna mudbirina ma lakum min allahi min asim ranan da za ta zo ranan tashin kiyama yawma la yanfa'u malu wala banun
إلا من أتى الله بقلب سليم، وأزلفت الجنة للمتقين، وبرزت الجحيم للغاوين. أقول أنا بذات زولان تاشن كياما ذا أهب الله سبحانه وتعالى الله زي حسابي أباينسا وأن بسك جيما gazuci ya tsarkakekiya zuciya mai kyau gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala zai sa su aljanna shi wanda suka je suna masu bijirewa Allah, suna masu tabewa Allah. Allah zai tada su a wannan ranar makafi. Mun yi imani da wannan rana, saboda haka imani da waɗannan abubuwa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kirgo su dole ne karkashin tambayan da mala'ika Jibril ya masa. Fa akhbirni anil iman, iman da ranar tashin kiyama. Wato uminu bil qadri, wato umina bil qadri, da imani da kaddara khairihi wa sharrihi, na alkhairi da na sharri. Imani da kaddara na alkhairi da na sharri, waɗannan su ake kira article of faith. Six article of faith: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. وانا إيمان لنا مسلمي إن تنبازي ورقلات إتكين شدنا قويازو لقلابير توبي تبي ومسلم تنشيك كما هو تكيني محباري سيكزو لها محباري وداشي لمسالي سيكزو sai ka cira guda ɗaya cikin habara, faɗannan zai gudu ba malam Musa ba zai gudu ba ko? To wannan shine misali. Saboda haka in ka ce kai imani da Allah, ka ware ɗaya daga cikin annabawa ka ce baka imani da shi ba, Allah subhanahu wataala ba zai karɓi ayyukanka na ibada ba. Ƙarshe ma ranar tashin kiyama zai dammara ka cikin jahannama. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu daga faɗawa azabar shi. Allah ka ji tausayin mu. Sannan mala'ika Jibril ya kara tambayan sa, fa akhbirni an ihsan, ka ba mu labari akan ihsani. Ihsan menene kalmar ihsan malam Musa? Fara da ihsan. Ihsan shi ne kyautatawa. Na'am. To mala'ika menene kyautatawa? Amma hikimar waɗannan tambayoyin gaba ɗaya ana yi ne dan Allah ya, dan annabi Muhammad, a sanar da annabi Muhammad, ko kuma a ilmantar da mu addinin musulunci. Wannan shi ne. To kaga abin ya kuma wanzu, tarihi ya kawo shi har nan sama da shekara 1000 da nawa. Kai Allah mai iko, Allah kai alkawarin kare addininka. Allah subhanahu wa ta'ala kai amfani da mu wajen kare addininka, kuma ka saka mana da sakamako mafi kyau. Ya tambaye, fa akhbirni an al-ihsan, ka bani labari akan ihsan. Sannan mala'ika ya ce masa, an ta'budallaha, shine ihsani, shine ka bautata wa Allah. Ka annaka tarahu, kamar kana ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam takun tarahu, idan ka kasance kai baka ganin Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yaraka, shi Allah yana kallonka. Wato ba iya kallonka yake ba kamar yadda ɗan adam zai ganka, a'a, abinda ke cikin zuciyanka Allah ya san shi. Inda ikhlasi kake Allah ya sani, in ba ikhlasi Allah ya sani. Shi ne ma malamai suke bada, wasu malamai suka ce idan ka tsaya za ka yi sallah, ka fuskanta alƙibla, kai kabbara, na farko abin da za ka sa zuciyanka kamar ga ka ne a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kana gaban shi kamar ga mala'ikan mutuwa a bayanka, sannan ga gidan wuta a gefenka na hagu, ga gidan aljanna a gefenka na dama. Ka sa a ranka kamar wannan sallan, kamar ga mala'ikan mutuwa kuma da zai ɗauranka. Kana gama wannan sallan ba za ka ƙoƙara sakan ɗaya ba, ka nutsu haka kwatankwacin nutsuwa. To mutumin da ya samu nutsuwa lallai ba Allah subhanahu wataala ka yafe mana, lallai muna samun rauni kana muna sallah muna tunanin wasu abubuwa da sauransu. To amma Allah bane rahama ne,
na roƙon shi ya gafarta mana amma abin da yafi inganci shine an ta'budu Allah ka annaka tarahu ka bautawa Allah subhanahu wa ta'ala kaman kana kallon shi fa in lam takun tarahu idan ka kasance kai baka ganin Allah subhanahu wa ta'ala fa innahu yaraka to ai shi yana ganin ka to wannan fa ba na ba mu misali da sallah a kowanne gidan aiki ibada karkala bai kace wani kulo ko kace kaka shagiya a boye ko wani aiki na sakon Allah a boye yayin da ka nisanci mutane ko Allah subhanahu wataala abin yana kallon ka inda zaka kula daki ka shiga wani irin gida mai tsayi mai duk yadda ake ka boya baka isa ka boyewa Allah subhanahu wataala ba saboda saman da kasan gaba daya nashi saboda haka duk wanda yake da yakinin a duk inda yake a ko ina yake Allah subhanahu wataala yana kallon shi kuma yaji tsoron Allah yaji tsoron azabar Allah ne kwadayin rahamar Allah to ba zai yarda ya saba wa Allah subhanahu wataala ba koda ya buya koda mutane ba za su gane shi ba Allah subhanahu wataala ka kare qala sadaqta shi wannan mala'ikan ya kara cewa annabi Muhammad bayan ya bashi wannan ba qala fa akhbirni an sa'a wannan bayani akan wannan ya kare magana akan ihsani an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka sannan fa akhbirni an sa'a fa akhbirni an sa'a ka bani labari game da ranan tashin kiyama aiki kenan sannan annabi ya bashi ansa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sari ai shi wanda yake tambayan yafi sani yafi wanda yake tambayan sani saboda haka ilimi na ranan tashin kiyama ilimi ne da Allah subhanahu wataala ya boye ta akan shi ba wani wanda ya san ranan da kiyama za ta tashi face shi Allah subhanahu wataala saboda haka abinda annabi yake so ya ce anan shine bai sani ba kuma in akwai ma wanda ya kamata ya sani shi mala'ika shine ya kamata ya sani ba annabi ba to wanda ko mala'ikun Allah subhanahu wataala bai sanar da su ranan tashin kiyama ba amma fa akhbirni an amaratiha sai mala'ika Jibril ya ce masa akhbirni an amaratiha fa akhbirni an amaratiha to ka bani labari game da alamomin ta tunda yanzu ba a san ranan tashin kiyama ba to ai akwai alamomi na tashin kiyama akwai alamatu sura alamatu wusqa alamatu kubra alamomi malamai sun kasa alamomin tashin kiyama guda uku kamar yadda insha Allah za mu ji su wanne ne alamatu sura kubra a wusqa da kubra wadanne ne insha Allah za mu bayani a karkashin wannan hadisin insha Allah dan mu kara fahimtan bayani kan tashin kiyama ba dan mu faɗi ranan ta ba a ba mu wanda ya sani ba wani shehi da ya san ranan tashin kiyama yawa tun da an dinga samun shehu nan da suke cewa suna ba da aljanna suna da ma dai sauransu Allah subhanahu wa ta'ala bai sanar da ranan tashin kiyama kowa bai sani ba kowa bai sani ba kowa ba wani wanda ya sani kowa ya shi Allah ya koya wannan ilimin in akwai wani wanda ya kamata a ce ya sani cikin bil adama shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yafi kowa daukaka to ilimin da Allah ya koya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaya za a yi kuma wani wanda ba shi bai sani ba zai taɓa yiwuwa ba saboda haka ba wanda yake annabi karamci an tali da amatu rabbataha a amaratiha ka ba mu labari kan alamomin tashin kiyama alama ya ce an tali da amatu rabbataha shine baiwa ta haifi uwar gijiyarta wannan ma akwai fasaran da malamai suka yi insha Allah za mu yi waɗannan bayanan
azaman manabiyu akan wannan hadisi azaman manabiyu akan wannan hadisi ba azaman manabiyu ba a cikin karatun littafin a'a wa an tara al-khufata al-awrata al-alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fi al-bunyani na daga cikin alamomin tashin kiyama ka kalli talakawa masu tafiya tsirara masu yawo ba takalmi masu kiwon awaki yatatawaluna suna tsawaitawa fil dunyani cikin gini abin nufi sun shiga birni suna manya manyan gine-gine wannan yana nuna maka gine-gine yana ɗaya daga cikin alamomi na tashin kiyama wannan ma yasa yana ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi adawa da samudawa saboda gine-ginen gine-ginen da suke kamar yadda Allah ya bamu labari kadzabat 'adun lil mursalin idh qala lahum akhuhum hud ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum 'alayhi min ajrin in ajriya illa 'ala rabbil 'alamin أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم جبارين أتبنون بكل ريع آية تعبثون kuna gini akan kowane tudu kuna masu wasa wa tattakhiduna masani'a kun rike kamfanin naka kaman wadanda za ku dawo ma ka ji ayoyin nan yadda ka san ana magana kan yadda ka san Allah subhanahu wataala gani ne kan ayyukansa a lokacin da akai wannan maganan fa babu wadannan gine-ginen mazamani masu tsayi amma yanzu ka je ka manyan birane ka gani zaka ga gida an gina ta an ba da garantin shekara 100 ko cracking ba za ta yi ba shekara 100 birane irin su Abuja garantin gida shine shekara 100 za ta yi mace cracking ba da wannan sharadi ya kaga malam Musa to abinda Allah kuma ya zarge su yake cewa watattakhiduna masani'a la'allakum takhludun da ada Allah yake wannan magana yake labarta mana Qur'ani amma Qur'ani wa'azi ne gare mu saboda Allah ya ce fadhakkir bil Qur'ani may yakhafu wa'id to abin da zamu dauka matsayin wa'azi a nan shine watattakhiduna masani'a la'allakum takhluduna kunna gina masana'antu kamar za ku dawwama Allah yake gaya wa Adam kaji ko to ka kai misali shekara 50 kaji ko sai ka zo ka dora foundation din gida a galla akai shekara 10 ana gina ta an baka labarin shekara 100 ba za ta yi ko cracking ba to yanzu kai zaka rayu a wannan gida to wanda ya karanta ayan nan zai ce maka to dawwama zaka yi kana gina gidan da ana baka garantin shekara 100 kuma ba gina gidan bane abin da ka mallaka na dukiya ka gina wannan gidan ko kuma kamfani wallahi Allah subhanahu wataala zai tsaye da kai gaban sa ce min ayna ka saba ina ka samu wannan kudin wa fi ma anfaqa ya kuma akai ka kashe wannan kudin saboda haka ko wannan taro sai Allah subhanahu wataala ya tambaye ka akan shi shi ya sa ma waɗanda suke da hikima cikin bayin Allah su ne waɗanda za su ɗauki dukiyoyinsu su ce a je a yi aikin Allah da shi a gina masallaci su je su taimaka wa mutanen ƙauye su je su yi ayyuka na alkhairi da yawa ba su damu da su bar wa ‘ya’yansu tarin dukiya ba saboda in ka bar mama ɗanka dukiya in dai kawai ka zama na ƙwarai Allah ya yi alkawarin zai kula da bayanka. Da haka zaka ga mutum kaman zai da goma ya je saboda ma wani gidan haka zuwa ya shin ma daga wata ƙasa ake kawo duk ƙasar da muke da shi a Najeriya ko kai ka diba kai gine da shi sai an kawo ma ƙasa daga wata kai an kawo wani ya shi daga wani ƙasa kaga mutum shi kadai ya dauko wata kamfani ya ba su kungilan biliyan kaza za su maka masa wata rusheshiyar gida kuma an Allah sarki wannan da yana da tunani da bai yi ba gwanda ba mai gina masana'anta misali da mutane za su amfana su nemi dukiya a wajen su yi sana'o'i don su ciyar da kansu da iyalansu amma in ka gina ɗaki dubu a cikin guda ɗaya za ka kwana bayan cikin guda ɗaya a gefe ɗaya kai in
in kana da gida 1000 gida ɗaya zaka kwana a gida ɗayan a ɗaki ɗaya a ɗaki ɗayan kuma a guɗaya a gashi kuma sai ka je gaban Allah kuma ka amsa tambayoyi min ayyanati sala na gwamnati ka ba ka faɗa Allah ya na talakawa na sashi to kana ga in kana ga wannan amsan zai karɓi abun Allah to shine ba wai gina-ginan ne ba gina-ginan bane ba haram amma abin da yake alkhairi shine mutum ya nemi lahira kamar yanzu zai mutu kuma duniyar sama ya neme ta wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya amma Allah sai ya ce maka wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka ka kyautata ba kamar yadda Allah ya kyautata a gare ka wala tabghi fasada fil ardi tarki fasadi a bayan kasa saboda haka bayan Allah masu hankali su ne waɗanda ba su damu da ƙirƙiri na duniya ba ba ruwan su da gine-ginen waɗannan gidajen kamar yadda ya zo cikin wani baiti a farko farko ya zo salihin na ke zan iya tunawa inna lillahi ibadan fubana talaqud dunya wa khafu alfitna nadaru fiha falamma alimu innaha laysat lihayyin watana ittakhaduha mujjatan wattakhadu صالح الاعمال فيها سفنا yake cewa lalle Allah yana da wasu bayan shi masu hankali Allah Allah ka sa da mu kake Allah Allah ka sanya mu daga cikin masu hankali inna lillahi ibadan futana talaqu dunya suke ma duniya saki uku suke wa duniya Allah Musa bayan Allah ne suka saki duniya saki uku kaga tana bin su suna gudu kafin cewa wa khaful fitna saboda suna tsoron fitna suna tsoron kar su fada shirka ko kuma su fada cikin sakon Allah na babu fi haka lam na ilmu abinda suke la'akari da shi yayin da suka santa inna hali satli hayyin watana suka san cewa wannan fa ba kasar zama ba ce ba ba gari ne fa ta zanzanna na huta ba ittakhadhu hujjatan wattakhadhu salihal a'mal fiha sufuna shine suka dauke ta duniyan kawai kamar jirgin ruwa ne innaka kalihun ila rabbika kalihan fa mulaqi suka dauke ayyuka na kwarai tunda su baki ne kamar sun zo ne suna cikin jirgin ruwa to sai suka dauke sa ayyuka na kwarai kawai da zai kai su zuwa ga ubangijin su saboda haka Allah subhanahu wataala ka ji tausayin shi yasa idan ka duba sahabbai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lallai suna da tawadu sosai suna da tsananin gudun duniya lallai idan aqidan su muke kar kowa ya yarda neman duniya ta hana shi sallah akan lokaci kar kowa ya yarda mulki ta hana shi sallah akan lokaci kar kowa ya yarda soyayyarsa da wata ko matarsa ko wata a gefe ya sa shi sabawa Allah subhanahu wataala bayan Allah da manzon shi dan adam bai da wani wanda aka ce ya girmama kamar iyaye to ko iyayen ne a wannan gaban da haki ne na Allah la ta'ata li makhluq fi ma'siyati li khaliq wannan kuma yayi daidai da magana kuma na ana Allah wa in zahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tubihuma wannan ya maimaita a mazaje daban-daban a Qur'ani in da iyayenka da suke da girman daraja a wajenka da Allah ya wajabta maka da'a ka musu da'a in fa za su sa ka bar Allah ko ka saba wa Allah to ba za ka yarda da wannan ba ba za kuma ka yi wa mutum kusuri a kan wani abin da sabon Allah ba ne ko idan kana zuwa duniyar sa a'a ka masa bayani kawai duniyar nan aljanna ake nema Allah subhanahu wa ta'ala ya kare lalle tashin kiyama yana ɗaya daga cikin alamomin shi a kaga ana gina manya-manyan gine-gine manya-manyan gidaje a arziki da manya-manyan masana'antu kaga ana binne dukiya a ƙasa arziki a iya ƙasa kawai foundation da gini sai ka ji ya ce billions of naira haba ko kuma millions of dollar I can't say naira because I am not a Nigeria currently. I am sending you these messages to from another country. So kuma dai me kudi ne kowa kuma ya san kudi. A kan haka muke magana Allah subhanahu wataala ka ji tausayin mu. Ka Allah subhanahu wataala ka ji tausayin mu. Wannan
sai sun mamtsalaka falabitha maliyan sannan ya dan tashi bayan dan wani lokaci sun makala sai annabi ya ce ya umar ya kai kuma a tadri man sa'il wai shin ka san wannan wanda yake tambayar nan ka san shi kuntu allahu wa rasuluhu a'lam kuma ya ce a Allah da manzon shi kada suka san shi qala fa innahu jibril sai ai wannan mala'ika jibril ne fa innahu jibril ai wannan jibril ne a taku ya zo muku yu'allimukum dinakum ya zo muku dan ya ilmantar da ku addinukum yu'allimukum dinikum dan ya ilmantar da ku addinukum wannan shine karatu na farko kenan cikin wannan hadisi na biyu insha Allah za kuma mu ƙara wani karatun akan shi saboda akwai fa'idodi da wasu darussa dai kamar da malamai suka cire na bayani kuma da suke akan hadisi misali kamar cewa shi baina ma nahum julusun inda rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kaga ana da si gan da tazo abu ma'anar ina nufin dai akwai bayani da yawa kan hadisi saboda hadisin yana dauke da mafi tsokan ma'ana ta musulunci gaba daya kwarai da gaske yana dauke da ma'anar musulunci ne gaba daya dan a sharhin zamu ji idan mutum ya san wannan ya fahimce su kuma fahimta ne kyau insha Allah hadisin kada ya kai ya ba shi rayuwa mai inganci a duniya kuma ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala Allah ya sa shi aljanna anan zamu dakata abin da na faɗa da dai na daidai Allah subhanahu wa ta'ala ka samu tara mu haɗu cikin ladan shi Allah ka samu tarayya cikin Allah ka haɗa mu cikin ladan shi abin da kuma in kuskure cikin ciki ina neman Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mini kuma muna ba da shaidan duk wanda ya ji kuskuren mu muna da dai muna shirye da mu karɓi gyara a kowanne lokaci saboda muna tsoron mu fada ne zuwa ga bata kuma muna faɗayin mu dauki siffa na sahabbai shine kida zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine aqidan mu shine abin da muke kira zuwa gare shi wallahi ban yarda da wata tafiyar da ta saba wa na Allah da manzon shi ba eh wannan da ya samu da muka ga wasu daga cikin yan uwa sun shigo da wata aqida muka ce a wallahi mun yarda da wannan kuma ba za mu bi su akai ba abin da za mu shine musulunci ala manhaji akan manhaji na sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuma hadisi in ya inganta daga kowanne mazhaba kawai muna tafiya ne akan shi daga ko ina kawai abin da muke bukata ya zama shine dalilin da yafi inganci Allah subhanahu wa ta'ala ya ji tausayin mu ya gafarta mana zunubin mu Allah ka gafarta wa iyayen mu Allah ka haskaka zukatan su Allah kar ka karbi rayukan su face sai suna musulmai da mu ma baki daya Allah subhanahu wa ta'ala ka azurta mu da wannan musulunci Allah subhanahu wa ta'ala ka gafarta ma jami'in gabaki daya mu musulmai da suka riga mu zuwa gidan gaskiya Allah ka gafarta musu mu da muke raye Allah ka ba mu guzurin tabda su iyayen mu kuma da suke ta kokari kullun su gamu akan tarbiya ta kware Allah subhanahu wa ta'ala ka tara mu da mu da su cikin ladan duk ayyukan da muke na alkhairi wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin